sarkin wahala dole kam, saboda yanzu ma haka kana nan cikin birnin kaya kusan minti 30 baka san yadda za a yi ka samu sabbin fina-finai ba. To wai me ke faruwa? Shin laifinka ne kai da ka kasa neman fina-finai, ko kuma a'a kawai dubara kace kake tunanin tana iya fitar da kai? Dubara ka lallai a wannan karon ba za ta taba tasiri ba, domin kuwa duk wasu sabbin fina-finai ba za ka taba samun su ba har sai ka mana magana ta wannan number, ka tuntube kamfani ta nan ne za a saka maka fina-finai sama da kusan 10,000 lokaci daya. To amma ta yaya za a ka samu wannan tsarin? Wannan ita ce number ta wadda nake amfani da ita. Kamar da kuka sani dai, hallo, sunana Muhammad Abdul, ne shugaban sashe na bangaren fina-finai a Najeriya, wanda zai iya cewa ina ɗaya daga cikin manyan dillalan da suke safarar fina-finai a ƙasashe. Don haka idan kana neman fim, ba bidmin zaka je kana wahal da kanka ba, a'a zaka nemi wannan number, domin kuwa ina yi maka albishir na cewa ka ziyarci wannan channel tawa kuma ka kalli wannan bidiyo, domin kuwa ta huce damuwarka ta riga ta kawarce. Domin kuwa idan kai mu magana ta wannan number zaka rika samun zafafan fina-finai Indiya Hausa dakika bayan mintuna, domin kuwa muna da fina-finai sama da kusan 10,000 a wannan shafin namu, wanda zan iya cewa idan kai mana magana ta WhatsApp za mu tabbatar da cewa mun amsa maka sakonka cikin ladabi da kuma mutunta juna kamar yadda muka saba da sauran kwastomomin mu. Tsarin mu na VIP tsari ne na musamman wanda zai rika baka damar sauke fina-finai a duk lokacin da ka so, a lokacin da ka ga dama. Sannan zaka iya gayyatar abokanayenka domin su shiga wannan jerin tsarin fina-finai. Mutanen Niger muna ƙara godiya sosai, jinjina dugu gare ku. Mutanen Najeriya, Cote d'Ivoire, Ghana da sauransu muna godiya sosai da irin yadda kuke ba mu haɗin kai ta tabbatar da cewa an samu abin da ake da bukata. Hallo, kamar yadda kuka sani dai, tsari ne na musamman wanda duk sati muke sakin sabbin fina-finai. To amma mutane da yawa suna taɓata lokacin su akan Bidmet. Bidmet ba za ta iya baka sabbin fina-finai ba, domin kuwa sai dai kai ta yawon garan bawul. Sannan ina tsara tallata muku wato channel namu, wato channel ina mai suna Arewa FM TV. Anan ne muke sakin labaran duniya na yau da kullum. Dan Allah ku taimaka ku yi subscribing a can, za ku iya wato neman link a ƙasa, sannan ku taimaka ku yi min subscribing domin ku ƙara min ƙwarin gwiwa. A kowane lokaci ina fitowa ko da abubuwa ko babu abubuwa nakan fito in tallata muku wasu abubuwa wanda zan iya cewa dukkan waɗanda suke bibiya ta sun san cewa bana cuta kuma bana yaudara. Nakan tsaya tsakani da Allah na tabbatar da na yi aiki tukuru domin na wahala, domin aikinka shine jarinka. Nagode sosai.